Me sunanki? Hawwa. Hawwa Habib, shekarun ki nawa? 24 ko 5. To, a ina kike da zama mace unguwa ne? Galadanci. To yanzu ga kina a wannan guri na 'yan sanda, me ya faru a takaice za ki gaya mana? A takaice abinda ya faru. Ni ne kawai abinda zan iya tunawa, na ga mijina kamar jikinsa da jini. Haka ya kai ni gidan mungon. Babana ya ce a ɓoye ni. Me ya faru aka ce a ɓoye ki? Wani zaman a hankali na, wani zaman ina kama ba daidai ba. To, me ya faru kika bar gidan? Me ya faru kika bar gidan? Gani yayi kamar an biyo ni, dama don kwanaki nake gaya masa, nake ce masa ina gani. Sai a zo a dinga daddani na, a danne man nan dina da nan dina. Ina gani a gida. To me ya faru da kuka faɗa a gida? Da wa muka faɗa? Yara na gani guda 2. Da waye da waye? Yara na. Yi mana bayani. Kun ba ma gurin abin ya faru, yi mana bayani. Yara na ne na ga sun biyo ni. Maza za mu faɗa da shi, na kira shi na gaya masa. Da waye da waye yaran? Da Zuhra da Irfan, da Zuhra da Yusuf. Ina jin ki, suka biyo ki? Suka biyo ni. Da me suka biyo ki? Wuka ce ko menene? Na? Kamar wuka ce ko menene? To. Shi kenan sai na kira shi, to na daɗe ina gaya masa abubuwan da nake gani. Dan shi ma canjawa yake yi, har sai zo kamar da kofatu. Kafafuwansa da abubuwa kamar an daura masa ban, in na gaya masa sai ce wai ba a hayyaci na yayya ba. Na gaggaya masa to baya dauka. Ni kawai ranar da na gaya masa na gabe yadda ba, kawai sai na fita. Ni tafiya ta gida, to babu mugul ba ta son aura. Yasa da na je gida ban gaya mata ba, kullum cewa take. Yayan naki da kika ce sun yi fada da ke, me suka yi miki kai kuma me kika yi musu? Wallahi ba abin da suka yi. To ke me kika yi musu? Wallahi ban sani ba. To kika ce sun biyo ki da wuka? Wallahi haka nan. Dawa. Na ce da Yusuf da Fatima. To daga nan fa? Daga nan na ce maka sai na fice na tafi gida. Na je take tambaya ta me, na ce mata ba ko. Bayan Yusuf da Fatima waye a gidan a lokacin da abin ya faru? Ba komai, dama kannansa sun zo su 3 sun taya ni kwana, kannan baban yarba. A aka ce akwai wata guda daya. Wace ce? A gidan ko Aisha? Oho, amma da ita. Ita kuma me ta yi? Abin da ta yi ni na basu a gidan wallahi. To Allah ke yi. Amin ya Allah. Menene sunanka? Sunana Ibrahim Haruna Aminu. Shekarunka nawa? 39. A ina kake da zama? Diso. To ba mu labari, ya kuke da wannan matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu? Mata ta ce kuma wannan yara guda 2 'ya'yana ne. To ba mu labari me ya faru? Yawwa, ta kira ni da safe misalin karfe 9:55. Ta gaya min cewa ga wasu sun zo gidanta za su kashe ta. Na ce suwaye, ta ce mace 2 namiji 1. Na ce suwaye, ke da wai a gidan? Ta ce ita kaɗai ce. Na ce ina yaran? Ta ce ai yaran su ne waɗanda za su kashe ni. Sai na ce Hawwa ki ci gaba da addu'a, saboda dama kafin washigar ranar na so jin kalamanta, alamun ba ta cikin hayyacinta, tana maganganu na rashin wanda dai ba mutum ne mai hankali zai yi su ba. Sau haka sai na ce Hawwa na ce ki addu'a, gani nan kuma zan zo yanzu da an ɗauke ruwa. Saboda haka bayan minti 5 sai ta ƙara kira na, sai ta haɗa ni da yaran. Karamar ta so min magana, ta ce abba ina so a bani bobo. Na ce shi ne umman ki ta ɗauko miki a wardrobe ɗina. Sai babban shi ma ya karɓa, ce abba a bani, ni ma na ce kai ma a baka. Sai ta kashe. Daga nan na taso na taho, mota ta lalace a hanya. Na yawa abokina ya zo ya ja ni, muka mota gurin gyara, na ƙara so gida. Na shiga na gaida mahaifina, na shiga gidan na kwankwasa, na ji shiru. So haka da na samu kulli na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na tadda yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba, sai sara a jikinta. Na koma gidanmu da sauri, na je na kira waye ya aikata wannan nan? Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min cewa an ta Hawwa'u ta kashe su. Wace ce ta Hawwa'u? Ita ce mahaifiyar ta su kenan. Ita ya kuke da an ta Hawwa'u? Mata ta ce. Saboda haka sai ita wannan yarinya wadda take kanwa ce a gurin ta, cousin sister ɗin ta ce take rukunta, sai ta gaya min ta ce an ta Hawwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai nake tana iya, ta ce ta rufe gidan ta fita. Saboda haka sai na koma gidanmu da sauri,
na je na gaya wa mutanen gidan mu aka taho gaba ɗaya aka zo aka ɗauki yaran, ita kuma wannan aka da ne kai ta asibiti, su ma aka tafi da su asibiti. Sai na fita, yan uwana hankalin su ya tashi, sun ɗauko makamai sun ce suna ina su ma za su yi mata wannan. Sai na tafi gidan da mahaifiyarta take, sai na tada ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake ga mahaifiyar abin da ya faru, mahaifiyarta su kuka, ita ko tana tambaya ta menene. Yanzu a ganin ka wannan aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka? Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, dan in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe ƴaƴan da ta haifa da cikinta ba. Ita ta kashe su? Haka yarinyar da na tarar ta faɗa. To kai daga abin da ka gani da kuma yanayin da kake ciki, ita ta kashe su? Na tabbatar, saboda abin da take ta fita daga cikin hankalinta. To yanzu gashi wannan abu ya faru. Kafin wannan lokaci shin akwai wasu abubuwa da ta nuna alamu na wani abu da na cewa za ta aikata haka ɗin, ko kuma ya abin ya yake? Ba ta nuna alamun za ta aikata wani abu, amma dai ana gobara ne tunda ba a gidanta zan kwana ba. Na je na bata kuɗin cefane, na fita ita rakona, amma dai ta nemi maganganu tana cewa kana cikin hayyacinka ko nace me kike ganin, tace lafiya ni ko kana cikin hayyacinka, ni fa ina ganin wasu abubuwa. Sai nake cewa me kike ganin, sai tace ban sani ba ni dai. Sai nace to shikenan zan zo da safe. Shine abin da na san cewa ta gaggawa min alamu da na san cewa ba a cikin hayyacinta take ba. Shine abin da ya faru. To ya sunanki? Aisha. Aisha. To ga rauni a jikinki ko? Ba mu labari menene ya faru? Ba mu bayani aka yi. Yaya ta ce na je gidanta ina kwana, sai muka je ranar nan gidan kakanmu, sai rike so da kakanmu wanda yake mata aiki, wani da shi ya iskokai ne, wani ce fatin da yake kira, wani ce muka takura mata a gidan. Mu muke hana ta zama a gidanta, mu muke haukatar da ita. Sai ranar nan ta bi ni da gudu, a da daddare na je ta bi ni da gudu har ƙasa. Sai abin irfan yana waje, sai tarin ne sai menene, sai na ce mantawa, sai ta biyo ni, sai ce mu je sama. Da ya kai ni sama ina ta jin tsoro, sai ta zo kusa da ni ta ce menene, sai na ce ba komai. Sai ta ce ke ni ce na biyo ki, sai na ce mata sai ta ce a kai ki gidan umma, sai na ce a'a. Ta ce a kai ki gidan umma, sai na ce a'a. Sai ta ce to me aka ne, sai na ce tsoro nake ji, biyo na aka yi da gudu. Sai ta ce to mu je. Sai jiya muna kwance ban da lafiya, ina yin amai, an Sadiqa tana raka ni in je in yi amai, sai na damu. Sai ta ce da daddare tana ta kallo na, sai da safiya ta sai an Sadiqa da suka tafi, sai ta ce musu ba za ku ci abinci ba, za ku tafi. Sai suka ce suna fita. Sai ta kulle gidan, ni kuma na kwanta. Da ta kulle gidan sai sai na ga da na tashi, sai na ga ta shaƙe beauty. Sai Irfan ya ce menene, sai Irfan ya kama kuka. Sai ta ce ba za ka gaya min waye ya turo ku ba, sai na kashe matarka. Sai Irfan yana da kuka, sai na ce an tawa Irfan fa 'ya'yanki ne. Sai ta zage ni, sai ta ce ina ruwanki, ba za ku fito min da inda, ba za ku faɗa min ko ku suwaye ne ba. Sai na ce mata an tawa wiki a ƙurin. Na ce mata sai Irfan ya ce Rumi ki kira umma. Sai ta ce ubanka kai da umma, shine ya iya kira, shine zai shiru Irfan. Sai ta ɗauko ta ɓarya ta fara bubbuga mana. Sai na tafi ƙofa zan je in rufe ko zan je in buɗe ƙofa. Sai ta wayo min ta ɓarya ta hau kan sama. Da na dawo sai ta ɗauki adda, ta ɗauko, sai ta ɗaga hannunta sama da addar. Sai ta ce in ban faɗa ba sai ta fille kowa. Sai ta ce in ne karatun Kur'ani dukan ku nan sai na kashe ku, inda kuka taɓa ayar Allah sai na kashe ku, na binne ku a nan, ku gaya min. Sai muka ce mata ma ba mu sani ba. Sai Irfan da ya tsorata ya ce daga asibiti aka turo su. Shi da ta ce 'yan asibitin ne suka turo ku. Sai suka ce Irfan ya ce mata sai ta ɗauko addar ta fara sara mana. Sai ta haɗa kan ma a jikin kujera, jini yana ta zuba, ta dinga sara mana addar. Sai ta sauka da Irfan ƙasa, ni sai na rufe idona, Beauty sai ta rufe idanta ta suma.
shi ne Irfan shi kuma yana musu, shi ne ta ɗaga adda ta sara masa a kansa, shi ne ta yanke masa naman cinyarsa, ta kuma sara masa adda a kansa, sai ta gudu sai ta sara min a kaina, ta sara min a nan ina, sai ta sara wa Beauty a cikinta, sai ta cire wa biyu, ta sara wa Beauty a kanta, ta kuma sara mata, sai ta cire adda, sai ta ɓoye addar a cikin kujera, sai ta fita ta koya gidan. Ni kuma ta kulle gidan, sai na fita na duba na ga ta kulle gidan, na rasa yadda zan buɗe, sai na tashi na je ina ta dubawa, ta rufe kofar baya, ta murza ta fito da kayan ɗakin ta, kayan turmin atamfar da duk ta zubar da su a tsakiya, duk ta fito da kayan ɗakin yayinta ma duk ta fito da su, ta watsar da kayan yayinta, komai ta fita da shi, sai firij da katifa yayinta, sigaranta da dubanta, komai na ta zubar da shi. Ta kulle ƙofar baya, na je ina buɗewa, sai ta kulle saboda kai 'yan ƙasa su ji, saboda kai 'yan ƙasa ina ihu su ji, sai ta kulle ƙofar baya, ta kulle kicin ɗinta, ta kulle ko ina, sai tana dukan mu ma sai da ta yi wa abban Irfan waya, ta ce wai mun zo za mu kashe ta ni da Irfan da Zura, wai mata biyu namiji ɗaya, sai bai gane ba, sai ta ce ita da haka ta gai, sai kashe wayar, sai ta kuma buwa masa ta ce za a kashe ta Zura da Irfan, sai ya banza da ita, sai ta buga masa waya, ta ce ka zo ka ibi gawa 'ya'yanka, sai ta kashe masa wayar. Shine kuma ina ta dubawa, sai da abban Irfan ya zo, kowa ina ji kowa ina kwankwasa gidan, sai in ce waye, sai a shiru, ina kwankwasa gidan, ina ce waye, sai a shiru. Na ce zaburan tura kofar ta baya, ta kulle ta da makulli, shine Beauty ta ce in ɗauko min ruwa, sai na ɗauko mata ruwa, da na ɗauko mata ruwa ta sha, ni ma na sha, sai Irfan shi yana kwance ya mutu, shine na ɗebo mata ruwan na ɗauko mata ta sha, ita ma da ƙara cewa in ɗebo mata ruwan ta sha, na ɗebo mata, sai take ta iya yawo, sai kumfa ta fito daga bakinta, sai ta mutu. To sannan ki sai kuma yaushe shi abban Irfan din ya zo? Zuwa ya sai ya shigo, sai da ya buɗe. Yana buga kofa baki? Bai buga kofa ba, sai ya buɗe da mukulli, a tsorata ya buɗe da mukulli, sai ya shigo, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ga ko shogles ɗin jini ya taru da yawa a kan Irfan, abun bindigogin duk suna kan Irfan jijji ba jini a jikinsa, ya rame Irfan kone ya sankare, shin Beauty ma ta sankare, fuskarta ta sankare, shi ne ya ɗauke, su ne Aunty mata shigo ta ɗauki Beauty, shi ne da ta fita, ban san me ta ajiye a cikin ɗakin ba, da daddare kuma ta ajiye wata kwalba, ta zuba ruwa, ta zuba magani a cikin wata kwalbar lakasera, ta zuba ta ajiye ta, sai ta dinga bamu da ruwan fiye wata, sai ta zuba a cikin wani ganye da wani ruwa, sai da wani magani tana sawa a kunne, tana sa mana a kunne, ta sa mana a hanci, ta rufe mana idon mu. To wani abin bindiga kika ce wace irin bindiga? Bindigar da abban ya siyo musu. Ta wasan yara? Ta ragargaza musu. to da me ta amfani da shi? Da adda da wancan da taɓarya tana ta bugawa. Wace irin taɓarya ce? Waccan taɓaryar ta ƙarfe. To Ta turmin karfe karami? lokacin da take muku akwai wanda ya taya ta? A'a ba kowa, ita kaɗai ce, amma dai sai ihu take ta ce Allahu akbar, sai ta sara mana. Me kuka yi mata? Ba abin da muka yi mata. Ta ce kuma wai kun ɗauko wuka kuna faɗa da ita. Ƙuriya take yi. Ya jikin nake yanzu? Da stoki. Da sauki ko? To Allah ya sauke. Allah ya baki lafiya kin ji?